To wannan shi ne session na uku a wannan course namu na Arewa Business Owners tare da ni Ibrahim Yahaya Harande. Idan ba ku manta ba a session ɗinmu na farko da na biyu mun yi gabatarwa ne dangane da digital marketing wato kasuwancin zamani. Mun kuma yi bayani ba don komi ba sai don a fahimci menene kasuwancin zamani, menene digital marketing. Wannan shi ne zai taimaka mana wurin ganin cewa mun koyi abin da muka zo koya sosai da sosai yadda ya kamata. To a wannan gaɓa na uku ba wai iya introduction ba ne, zan ba ku wani romo ne, romo mai daɗin sha. Idan har kuka ji an ce romo to kun san cewa abu ne mai daɗi. To wannan wani abu ne wanda zai canza yanayin yadda kuke kasuwanci. Wannan abu zai sanya yadda kasuwancinku yake tafiya ya canza kwata-kwata, ku samu ci gaba. Yawwa zai sauya dukkanin yadda kuke tsammani na kasuwancinku. Idan kai kana ƙaramin mataki ne to zai ɗaga matakinka, idan kana babban mataki ne zai iya ƙara ɗaukaka matakinka. So abin da za mu tattauna a wannan session ɗin yana da matuƙar muhimmanci, kuma za ku koyi wasu dabaru masu muhimmanci da zai taimake ku musamman wurin gudanar da kwastomominku ko kuma in ce followers ɗinku. Wani zai iya ce min to menene wannan wanda za mu koya? To ba komai ba ne, shi ne muka ce customer cycle. Customer cycle kuma abubuwan da za mu koya yana da gaɓa guda huɗu. Shi ne muka sa akwai awareness stage, akwai consideration stage, akwai purchase stage, akwai kuma post purchase stage. Dukkaninsu za mu yi bayaninsu kuma sannan za mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya da misalai. Kuma kun sani zan muku gamsasshen bayanin da insha Allahu za ku tafi kuna dariya. To wani zai iya cewa to me yasa wannan awareness stage ɗin za mu yi shi a farko, ko in ce a wannan gaɓa na session na uku? To kamar yadda kuka fahimci digital marketing kafin ku fara koyon shi, a session ɗinmu na farko da na biyu mun yi bayani akan menene digital marketing da rabe-raben shi, types. So kun ga wannan ba wai yana nufin kun koya gaba ɗaya kun iya komi ba ne. A'a, ba haka yake nufi ba. A'a, yana nufin kun fahimci digital marketing, kun fahimce shi gaba ɗaya. So shi ma wannan yana da buƙatan ka fahimci wannan gaɓar, ka fahimci su waye kwastomominka, ya za ka mu'amalance su, me zai sa ka ƙaru, menene zai rage su ka kiyaye ka daina yi. So wannan abin duka zai taimaka muku wurin ganin cewa kun samu ci gaba a kasuwancinku. Dukkaninku na san kowa zai so a ce followers ɗin shi 1000, 2000 da suke bibiyan shi, a ce ya koyi yadda zai juya su ya mai da su customers ɗin shi. To a wannan session ɗin za ka samu fahimta, za ka ji bayanin yadda za ka iya juya followers ɗinka su koma customers ɗinka. Za ka so ka ji idan mutum ya saya kaya a wurinka wani irin mu'amala za ka mishi ta yadda zai zamana ya ci gaba da siye da siyarwa a wurinka. To duk a wannan class ɗin za mu tattauna. Kuma sannan za ka ji a'a, idan mutum ya siya a wurinka ya tafi zai dawo? A'a, zai mun referring wasu da sauransu? To duk a wannan gaɓar, ko in ce duk a wannan session ɗin za mu tattauna wannan bayani. So ku zauna, ku duk wani abu da zai distracting ɗinku wurin sauraron wannan class ɗin da Allah ku kawar da shi a gefe. In yara ne ka je ɗakin da ba yara, in mace ne ke ma ki je ɗakin da ba yara. Ku tabbata kun nutsu kun saurari bayanan da nake muku, saboda wannan class ɗin mai matuƙar muhimmanci ne. Ku mai da hankali, sannan ku ɗau biro da takarda idan akwai abin da kuke ganin za ku iya jotting wanda zai taimake ku a wannan class ɗin. To bari mu koma farko. Muka ce sunan wannan session customer cycle. Customer cycle da Hausa bari in gwada fassara shi kaman abokanan cinikayyanka, to a ce misali rabe-raben su ne zan ce ko?
amma dai duk wanda yake jin turanci na san ya fahimci me nake nufi da customer cycle. To abin da muke nufi a nan wurin shine idan kana da kwastomominka kuma sannan kana da followers, to wani irin mu'amala za ka yi wa waɗannan kwastomomin naka? Idan kuma followers kake da su, ya za a yi ka juya su su zama kwastomominka? Ya za a yi ka musu mu'amala? A baya mun koyar da ku digital marketing kuma muka ce za ku dinga yin wasu abubuwa. Content creation ne, a'a ku creating video ne, a'a ku ba da talla ne, a'a ku yi kaza ne. To an ji ka samu followers, ka samu customers. To wani irin mu'amala za ka musu? Idan mutum bai siya a wurinka, wani dabara za ka yi ya siya? Idan kuma ya siya, wani dabara za ka yi ka riƙe shi? Idan Instagram ne da kai ko TikTok kana da followers ɗinka mutum 200, 300, 500, 1000, 2000, ya za a yi ka mai da su customers ɗinka? Idan ka mai da su customers ɗinka, za ka riƙe su su ma su taimake ka? To wannan shi ne abin da za mu tattauna. Shi sa muka raba shi gaba guda 4 kamar yadda kuke gani. Muka ce stage na farko shi ne awareness stage. Mene? Awareness stage. Awareness stage shi ne idan kana kasuwanci, to ya kamata ka fahimci matakin da kasuwancinka yake. Ya kamata ka mene? Ka fahimci matakin da kasuwancinka yake. To waɗannan matakan da kuke gani, kamar za ku ga na yi triangle a nan, to waɗannan wasu matakai ne da ya kamata a ce mutum ya fahimci a wani mataki kasuwancin shi yake. Wannan ne zai taimaka ya sa ka gane wani irin mu'amala za ka yi ma su kwastomominka. Na farko shi ne muka ce akwai awareness stage. Awareness tun da kuka ji an ce awareness, wani gaba ne da kake so a san ka. Idan yau ka fara kasuwanci, burinka ba wai ka siyar ba ne, a'a burinka a san ka. Ko ba haka ba? To wannan shi ne gaba na farko. Duk wani sabon ɗan kasuwa da wanda ya fara business yau, ba burinsa wai ya siyar ba nan take, a'a burinsa shi ne a fara saninsa. Yawwa, wannan shi ne mataki na farko. Ya za a yi ka gane kana wannan stage ɗin awareness stage ne? To za mu yi bayani. Na biyu kuma shi ne consideration stage. Idan mutane suka riga suka ɗan san ka, ko aka fara saninka, ko aka san ka, to za ka matso ka shigo wannan mataki na biyu. Stage 2 kenan. Shi ne na cewa consideration stage. Abin da muke nufi da consideration stage shi ne mutane bayan sun san ka, to za su fara ganin cewa to bari in following wannan. Kun gane? Bari mu ɗan gwada following wannan, na ga yana ɗan burge ni. Bari in ɗan bibiyi wannan. Kun gane? So kana yin content ko kana yin abubuwa online, mutane sun san ka, sun san kasuwancinka, to ya za a yi in suka ga content ɗinka, ba wai iya comment za su maka da liking ba, a'a ya za a yi su yi following ɗinka. To idan suka zo suka yi following, suka san ka, to a consideration stage menene za ka yi ka sa mutane su dinga following ɗinka, su yi considering ɗinka, su ga this guy ya burge ni, wannan business ɗin ya burge ni, let me follow this account, let me follow this business, let me consider this business. Kun fahimta? To a nan ne mataki na biyu. Idan mutane kuma suka yi considering ɗinka, suka fara following ɗinka, suna bibiyanka, to sai ka zo mataki na 3. Shi ne purchase stage. A purchase stage, a lokacin da mutane za su siya kaya a wurinka. Idan mutum ya ga ka burge shi, kasuwancinka yana burge shi, ya following ɗinka, ba fa nan take ne zai zo ya siya kaya ba. To, ya za a yi ya siya kaya? To a nan ne inda za ka nemi yardan mutane. You have to make people trust you. You have to make your followers trust you. To wannan mataki na 3 shi ne zai sa wanda suke bibiyanka su yarda da kai. Idan suka yarda da kai, shi ne za su iya tura maka kuɗi ka ba su kaya. Shi sa muka sa mai purchase stage. Idan an yarda da kai, za a sai kaya a wurinka. To kaga ka yi mataki na farko don a san ka. Mataki na biyu don a yi considering ɗinka, a yi following ɗinka. To bayan an yi following ɗinka, za a siya a wurinka. To idan har ka iya convincing mutane suka zo suka siya a wurinka, to sai ka zo step na 4, post purchase stage.
Idan mutum ya siya a wurinka wani irin mu'amala kake mishi? In ya siya ya tafi kenan? Idan ya siya ɗin ya tafi, ya zai je ya ba da labarin kasuwancin da ya yi a wurinka? Abu mai kyau zai faɗa ko mara kyau? A'a, da ya siya kaya a wurinka zai dawo ya ƙara siya? Zai turo ma wani ya zo ya siya a wurinka? To wannan shi ne stage na 4 wanda za mu tattauna a kai. Na san tun a nan na sa wani abu a cikin ƙwaƙwalanku, kun fara nazari, kun fara tunanin waɗannan abubuwan da za mu tattauna a wannan session ɗin yana da muhimmanci fa. Na san tun a nan kun fara wannan tunanin. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara tattaunawa ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara da awareness stage, wato stage ɗinmu na farko kenan. Idan yau aka ce ka fara kasuwanci, a ce yau ne ka fara kasuwanci, to kaga kana wannan stage ɗin kenan na awareness stage. Kana da buƙatar mutane su san ka. Kana da buƙatar da za ka yi content ɗin da me mutane da zai yi trending, mutane su bibiye ka. Idan ba ku manta ba, a classes ɗinmu na baya inda muka yi bayani akan, ina so duk in muna bayani akan classes ko da na nan gaba da zamu dinga yi, ku dinga reflecting kuna tuna abin da muka tattauna a session na baya. Shi yasa muka ba da wannan introduction ɗin mai faɗi. Class session 2 muka yi akan wannan introduction ɗin. So zai taimaka ƙwarai da gaske wurin fahimtar wannan stage ɗin. To a awareness stage, kamar yadda na yi mana taƙaitaccen bayani, shine idan business ɗinka yana sabo, ko kuma idan business ɗinka yana farko, ko kuma idan yanzu ne ka ɗora business ɗinka online, to me kake da buƙata, me goal ɗinka? Ba ka siyar da kaya ba, a'a, mutane su san ka, su san kasuwancinka. To shine a nan wurin na rubuta na ce you have to ask yourself 3 questions. Idan har kana so ka gane cewa a awareness stage kake, sannan kuma menene za ka yi mutane su san ka, shine number 1 muka ce what did your brand offer? Menene kamfaninka yake siyarwa? Menene business ɗinka yake siyarwa? To ka tabbata mutane sun san wannan account ɗin naka, sun san wannan business ɗin naka da abin da kake siyarwa. Ta yadda da an ce kamfani kaza ko business kaza, za a ce okay, wane mai siyar da kazan nan? Kun gane? To idan videos za ka dinga yi, idan hotuna za ka dinga yi, idan rubutu za ka dinga yi, ko ma me za ka yi saboda mutane su san ka a wannan profile naka na online, to ya zamana cewa ka haɗa da abin da kake siyarwa. Ya zamana cewa mutane sun san exactly wannan shafin ga abin da yake siyarwa. Na farko kenan. Bari in ba da misali. Kamar yanzu misali, kana kasuwanci, kana sai da littattafai da sauransu. Akwai wani video na 'yan fim na Hausa ka sa account ɗinka yayi trending. To wannan bidiyon da yayi trending ya jawo maka jama'a. Amma menene wannan bidiyon da yayi trending ɗin na 'yan fim ɗin Hausa ne. Bai da haɗi kwata-kwata da kasuwancinka. Kun ga wannan kwata-kwata ba zai baka result ɗin da kake da buƙata ba. Kun fahimce ni? So wannan shine tambayar da zaka fara ma kanka na farko shine what did your brand offer? Tambaya na biyu shine why does people need your product? Me yasa mutane suke da buƙatan product ɗinka? Wani zai iya cewa to wannan wani irin tambaya ne? Me haɗin wannan tambayan da mutane za su san ni? To bari in baku misali. Bari in baku kai bayani a taƙaice. Da na ce why does your people need your product? Idan ka zo za ka yi creating video, mutane mafi akasari suna yin wani abu. Idan za su yi creating video sai su fara yin talla. Ku zo ku sai wannan yadin, yana da ƙwari, yana da inganci, ai wannan yadin yana da kaza, wannan takalmin babu kaman shi, waye da sauransu. No, ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba. Idan har kana so mutane su san ka, idan har kana so bidiyonka ya zamana yayi tasiri ƙwarai da gaske, to ka gaya wa mutane meye dalilin da yasa suke da buƙatan wannan product ɗin naka.
Bari in bamu misali kaman da mai sayar da takalmi. Za ka iya zuwa ka ce to wannan takalmin baya tsinkewa idan har gudu za ka yi da shi, idan kai har dutsen dala za ka hau da shi a guje, to ba zai tsinke ba. To idan ka tashi za ka yi content a kan irin wannan, to sai ka hau ka sa takalmin, ka nuna bidiyo mutum ya sa takalmin ya yi wani abu extraordinary, ko wani ya zo yana ƙoƙarin tsinka takalmin ko wani abu makamancin haka. To irin wannan bidiyon a nuna mutum ya zo yana ta fincikan takalmi zai tsinka shi, amma takalmin ya ƙi tsinkewa. Ko da acting ne irin wannan, to bidiyon zai yi trending, kuma sannan mai kallon bidiyon zai tsaya kalli bidiyon har ƙarshe saboda ya ga to me wannan bidiyon yake so ya nuna mana? To takalmin nan ƙwarin tsiya yake da shi, me ya faru takalmin nan bai tsinke ba? Kun fahimci me nake nufi? To a ƙarshe sai ku ce okay, so wannan shi ne dalilin da ya sa kuke buƙatan takalman kamfanina. Saboda me? Takalman kamfanina ba su tsinkewa, takalman kamfanina ba su kaza. So wannan shi ne abin da muke nufi. A wannan gaɓar idan kun fahimta, bidiyon is kind of trendy, zai yi trending. Ka yi bidiyon mutum ya ƙulla takalmi sandal ya hau dutse a guje, ko yana yin wani abu extraordinary, ko kuma ka nuna mutum yana ƙoƙarin tsinka takalmi sandal amma sandal ɗin ya ƙi tsinkuwa, ya ɗauko adda ya sa ƙafa ya tala ya yi waye, ko da acting ne ka yi content ɗinka ta yadda zai trending. Amma me kake so ka nuna wa mutane? Your product is qualitative. So that's why people need your product. Kaga kai baka zo ka ce wa mutane takalminka yana da kyau, takalminka yana da ka yi wani content ne da ka nuna musu cewa ga fa dalilin da yasa ya kamata ku siya kaya a kamfaninmu. Me dalili? Saboda fa bai fa tsinkewa. Bai tsinkewa. So kaga tallanka is kind of extraordinary. To sai tambaya na uku da za ka yi ma kanka a wannan gabar shine, what solution do your product provide? Menene solution da product ɗinka yake bayarwa? Kun gane? Meye mafita? To kamar yadda na bada misali a tambaya na biyu, da takalmi, to za ka iya cewa mafitan da takalmin yake buƙata, idan ka siya wannan takalmin to ba ka da buƙatan ka ƙara siyan wani takalmi nan kusa. Meye dalili? Saboda ya baka solution, bai lalacewa da wuri. Takalminmu bai lalacewa da wuri, to don haka tunda bai lalacewa da wuri za ka daɗe kana sawa ba tare da ka zo ka siya wani ba. To wani kuma shi ne babban matsalan shi, takalmi yana yawan tsinka takalmi, ƙafan shi ƙato ne yana yawan tsinka takalmi, to ka ba shi mafita. Ya samu me? Solution. So this is what we meant da muka ce awareness stage. Ka tambayi kanka wa'innan questions ɗin, sannan kai creating content ƙarƙashin wa'innan tambayoyi guda uku. What did your brand offer? Sai kai tunani. Menene kamfaninka yake bayarwa? Me business ɗinka yake siyarwa? Sai kai creating content akan wannan. Kuma me content ɗin da zai trending? Awareness stage. Na biyu, what does your people need? Why does people need your product? Me yasa mutane suke buƙatan product ɗinka? Sai ka yi. Na uku, what solution do your product provide? Menene solution ɗin da product ɗinka yake bayarwa? Sai ka yi. Shi ne muka ce, you can only answer this question by the type of digital marketing you are doing. Waɗannan questions ɗin za ka iya amsa su ne da irin salo ko kuma nau'i na digital marketing da kake yi. In ba ku manta ba, a baya mun ba da types ire-ire na digital marketing. Muka ce akwai content creation, akwai content marketing, akwai search engine optimization, akwai search engine marketing, akwai mobile marketing, akwai email marketing. To wanne kake yi? To idan ka tashi amsa wannan questions ɗin, sai ka amsa su me da irin kasuwancin da kake yi. To amma me, zan ba mu satar amsa. Ba satar amsa ba, zan ce zan ba mu hint na wasu kasuwanci ne, wani salo ne na marketing ya kamata ka fi yi a wannan stage ɗin idan a awareness stage kake.
shine muka zo nan muka ce main focus on this stage is to create awareness. Babban focus ɗinka a wannan stage ɗin shine mutane su san ka. Amma me? Su san ka a kasuwancinka, su san ka a abubuwan da kake sayarwa, product ɗin da kake sayarwa. Sai muka ce to a wa'annan types of digital marketing ɗin da muka yi bayani, to ga higher priority wanda suka fi cancanta ka yi a wannan gaban na awareness stage. Shine muka ce content marketing. Content marketing kun ga kuwa shine content creation. In ba ku manta ba shine muka ce mutum ya yi video da zai showcasing wani abu, da zai amfanar da mutane. A cikin wannan bidiyon da kake na amfanar da mutanen, ko ya sa mutane dai su tsaya su kalla domin wani amfani nasu daban. Kun fahimce ni? To a ciki sai ka sa tallan kasuwancinka. Kamar misalin da na yi a kan takalmi. Duk mutumin da ya ga wani yana ƙoƙarin tsinka takalmi, maybe yana cikin wani shiga ma wanda shigan dole ya sa mutum ya tsaya kalla. To mutum fa ya tsaya ne ba wai don kamfaninka ko business ɗinka ba, a'a don ya ga wani abu ne da wani yake yi. Kun fahimta? So wannan kana adding value ne to him. Ya tsaya yana kallo. To kai kuma a ciki sai ka shigar da abin da ya shafi kasuwancinka ko business ɗinka. Kun ga ka yi trending video daban, a ciki kuma ka shigar da bayani na kasuwancinka. So wannan shine content marketing. Na biyu shine muka ce akwai search engine optimization. Za ku iya tunawa, shi ma za ku iya amfani da shi, higher priority ne. Muka ce akwai kuma search engine marketing, shi ma za ku iya tunawa wanda za ka biya Google kuɗi, search engine su sa maka talla. Sannan za ka yi amfani da social media marketing, wanda social media marketing zai iya haɗa content marketing da kuma wannan social media marketing. Yawwa. Sai kuma affiliate marketing. Affiliate marketing shine wanda muka ce za ka iya ba wasu dama su tallata maka kayanka. Kun gane? Sai ku ce za ka ba su kamasho. So wannan ma duka high priority ne, wanda a ƙarƙashin wannan awareness stage za ka iya yin wayannan. Sai muka ce akwai medium priority, wanda dai ɗan saisa ne. Shine za ka iya yin email marketing ko mobile marketing. In ba ku manta ba, email marketing ko mobile marketing direct kake contacting customers ɗinka. So a wannan gaɓar baka riga ka samu customers ɗin ba. Baka riga ka samu customers ɗin ba. To tunda baka riga ka same su ba, kaga ba za ka ba wa mobile da email marketing muhimmanci ba. To sai na uku muka ce low priority shine display ads, wato ka promoting ka sa talla. To tunda in za ka ba da talla, za ka yi talla na product ɗinka, in baka da enough customers ko wani abu, target ɗinka dai a san ka ba ka siyar ba. To kuma in dai za ka ba da talla, kaga dole za ka biya kuɗi. To in dai za ka biya kuɗi, ya kamata ka biya kuɗi a abin da zai kawo maka kuɗi, zai kawo maka return. So shi sa display ads ya zo a low priority. Sai stage 2 shine muka ce consideration stage. Consideration stage. What features makes your product valuable to others? Kamar da na gaya mana, consideration stage shine bayan ka yi trending video, mutane sun yi following ɗinka. Bayan ka yi trending video, mutane sun fara kallo, sun san ka. Bidiyon ka yi trending, an san ka. To menene za ka yi ya sa mutane su fara considering ɗinka? Kun fahimce ni? Me zai sa mutane su fara considering ɗinka? Su ga kai bari mu following ɗin wannan. Kai ina ga barin ɗan mishi DM. Barin ɗan dinga mishi comment. Barin dinga mishi liking. Kun gane? So wannan shine consideration stage. Me zai sa mutum dan ya ganka ya san ka ya fara tunanin bari yayi wani mu'amala da kai? Kun gane? So shine muka ce ka amsa ma kanka wayannan tambayoyi guda biyu. Na farko, what features make your product valuable to others? Menene features ko kuma wasu irin siffofi product ɗinka yake da shi da zai nuna wa mutane muhimmancin wannan product ɗin? Kun fahimce ni? Yanzu misali,
kowa an saba yana siyar da takalmi, amma in zai siyar da takalmi za ka ga ba sunan kamfanin shi ba ne a kai, a'a sunan wannan ne, ya zan ce, ainihin kamfanin da ya ƙirƙiri takalmin ne. Kai kuma da ka tashi sai ka je kai packaging ka sa aka maka leda mai kyau, ko kuma ka sa aka maka wani kwali mai kyau, extraordinary kwali, an sa sunan kamfaninka da hoto da komi, maybe ma ka ɗan sa wani ɗan sticker haka a jiki. To ka ga menene? Your product would be more valuable. Ko nawa ka sa farashin shi za a fi considering ɗin shi. Kuma sannan ya zama stand out. Competitors ɗinka idan suna sai, mutanen da duka suke sai da takalma, to kai naka takalman zai fita daban da na kowa. To kun ga menene? A nan mutane za su duba na wasu sai su duba naka. To definitely in naka ya fita daban, za a considering naka. This is consideration stage. Ka yi wani abu ma product ɗinka da zai fita daban. Mutane sun san ka? To menene ya fita daban a cikin product ɗinka? Menene ya fita daban a kasuwancinka da kake yi da zai sa mutane su bibiye ka? Shi ne tambayar da za ka yi ma kanka na farko. Shi ne na ba da misali, kaman kana sai da takalmi, to kai packaging takalmin, ka sa stickers naka, ka yi kwali mai kyau, to ta yadda duk in za ka sai da takalma mutane sai sun fi ɗaukan naka da muhimmanci akan na wasu. Wannan shi ne consideration stage. Tambaya na farko kenan za ka yi ma kanka. Tambaya na biyu shi ne, how will I increase customer engagement towards my product? Ya za a in ƙara samun engagement dangane da product ina? Idan na yi posting product ina, ko idan na yi talla, ya za a yi mutane su dinga bibiya na, suna tambaya na, suna min DM suna cewa Allah sa bai ƙare ba, a'a ajiye min wannan zuwa gobe, a'a an siya, a'a na yi booking, a'a ina so in yi order. Ya za a yi mutane su dinga comment? Ya za a yi mutane su dinga sharing? To wannan shi ne another tambayan da za ka yi ma kanka. A nan gaɓar zan ba mu wani satan amsa. Satan amsa da zan ba mu shi ne, idan ka zo za ka yi creating content, misali na talla, takalmi, to sai ka kawo sababbin product, kana so za ka yi talla, but amma kana so mutane su yi considering kayanka. Kamar yadda muka faɗa, in kana so mutane su yi considering kayanka, to ka yi wani abu na daban wurin talla. To da ka tashi za ka yi talla, baka yi talla yadda kowa ke yi ba, ka yi posting hotuna ka ce mutane su siya, ka yi posting hotuna ka ce waye waye ba, a'a. Da ka tashi sai ka ɗan rubuta wani story, wani ɗan labari, labarin kuma na talla ne. Kun fahimce ni? Da ka rubuta labarin da bai wuce minti ɗaya ba, ba kuma ba da labarin za ka yi ba kamar yadda 'yan fim suke ɗan yi haka, a ɗan rubuta script dai bai wuce minti ɗaya ba, sai ka bayar, sai a acting. Idan aka yi acting, aka zo aka yi creating wannan video ka yi posting, to ko mutum yana son kayanka ya siya takalmin nan, ko bai so ya siya takalmin nan, wannan bidiyon zai sa shi ya yi comment, wannan bidiyon zai sa shi ya yi liking, wannan bidiyon zai iya sa shi ya yi sharing. So wannan shi ne abin da muke nufi a wannan gaɓar. Kuma haka zalika duk da haka zai iya kawo maka menene? Ciniki. Wani zai iya tambaya na, a'a to wannan wani irin content kenan? To bari mu ba mu misali, bari in ƙirƙira yanzu mu gani. Kamar yanzu ni ne na zo ina sai da takalmi, zan ci gaba da misali da takalmi. Ni ne ina sai da takalmi, to kuma na yi packaging kamar tambayar mu na farko ɗin nan, na yi packaging takalmi na ya fita stand out. So yanzu kuma ina so zan yi ɗan video haka na tallan takalmin nan. To kuma still ina so mutane a wannan bidiyon na tallan, bayan tallan bidiyon ya zamana cewa mutane ko followers ina suna commenting, suna liking, kuma suna sharing wannan bidiyo, duk da bidiyon na talla ne. To ya zan yi? Idan na tashi sai in samu ɗan ƙaramin yaro, misali mai wayau. Idan na samu ɗan ƙaramin yaro mai wayau,
sai ya ɗauko ya zo irin yana kuka yana tambayan mutane, yana tambaya a falo, yana tambayan maman shi ko baban shi, yana cewa shi wallahi sai an bashi abin shi, yana ta kuka shi wallahi sai an bashi abin shi, shi wallahi sai an bashi abin shi. Me za a baka? Yaro ya fashe da kuka. Me za a baka? Yaro ya fashe da kuka. Sai an ɗauko takalmin kamfanin an bayar, sai yaro ya shiru ya fara dariya. Ana ƙwacewa sai yaro ya ci gaba da kuka. To kun ga wannan bidiyon zai ba mutane dariya, wannan bidiyon zai ba mutane mamaki, wannan bidiyon zai sa mutane su ji yaron ya burge su, a'a kaza da kaza, zai sa mutane su fara comment, wani zai ce kai kun ga shaƙiyin yaro, wani zai ce kaza, wani zai ce kaza. So kun ga wannan is just up to you kai tunani ya za a yi ka sa yaron ya yi wannan acting ɗin. Sai ka creating wannan bidiyon. A ƙarshen bidiyon sai ka ce to shikenan kun ga yadda har yara ma suna son takalman, to duk mai buƙatar wannan takalmin muna bayar da shi akan wholesale kuma muna ba da shi a siyan ɗaiɗai. In za ka siya a wholesale muna da discount na 20%, in kuma za ka siya a ɗaiɗai ga farashin nan. Za ku iya mana DM ku yi contacting ɗinmu ga shi nan directly, ko kuma ku kira mu ta wannan number directly, ko kuma kaza ko kuma kaza ko kuma kaza. Sai ka tallata kayanka within 1 minute. Ka yi bidiyon da mutane za su yi comment, kuma a nan take wanda suke buƙatar product ɗinka za su yi order. So wannan shine abin da muke nufi da consideration stage. Idan kana irin wayannan dubarun, to mutane cikin sauƙi za su dinga considering product ɗinka, za kuma su dinga bibiyanka. So shine muka ce menene amfanin wannan stage ɗin, shine muka ce muhimmancinsa. This will separate you from competition. Idan ku 100 ne kuke saida takalma a unguwan nan, ko a ce a community ɗin da kake, ko kuma a ce a online, to wannan idan kana yi zai separating ɗinka from competitors. Za ka ga cewa abubuwan duk da za ka dinga yi unique ne. Za ka ga ba daidai yake da competitors ɗinka ba. Kun fahimce ni? Duk wanda zai zo yana sai da takalma bai isa yayi content irin naka ba. Saboda me? Kai da ƙwaƙwalwa kake amfani. So shine amfanin wannan stage ɗin. Shine muka ce to a wannan stage ɗin menene main focus ɗinmu? Shine main focus how your audience consider to buy from you. Me zai sa followers ɗinka su considering ɗinka har su ji cewa suna so su siya a wurinka. Shine muka ce high priority da za ka yi na digital marketing shine akwai email marketing, mobile marketing, display ads. Kaga za ka so mutane ka samu email ɗinsu, za ka so ka samu nambobin wayansu, kuma sannan tunda kayanka ne za ka tallata, za ka iya biyan kuɗi kaman Facebook promotion ko Instagram promotion ko TikTok promotion, ka biya kuɗi a maka talla. So shi wannan Facebook promotion za mu koye shi a gaba insha Allah. Sai medium priority muka ce za ka iya content marketing, za ka iya search engine marketing, za ka iya search engine optimization, za ka iya social media marketing. While social media zai iya zuwa high priority, so da duk abu ɗaya ne, but amma kuma tunda muna so mutane ne su maka ciniki ko kuma su biya wurinka, to kana da buƙatar mobile phone, kana da buƙatar ka yi tallata su a display ads. So wannan shi sa bai zo a high priority ba. Sai kuma na ƙarshe low priority shine muka ce affiliate marketing. So duk da lokaci yayi, kun san wannan duk session muna yin minti 20 ne zuwa 30. So yanzu minti 30 har da kusan 4 ba mu samu mun yi rabi ba, sai ko in ce sai yanzu muka yi rabi. Insha Allahu a session na gaba za mu tattauna akan purchase stage da kuma post purchase stage. Wassalamu alaikum. Allah sa kun ji daɗin wannan session ɗin. Mu haɗu a session na gaba.